Aha! Nurar kana kallo dai. Tare ya dinga ka ɗauka a yi. Yawan ku maza ku dan waka da Amina. Aha, aikin goda ne bace nan dan durin wancan. Ya kare ne? Saro musu italan din nan. Aha! Nurar kana kallo dai. Tare ya dinga ka ɗauka a yi. Yawan ku maza ku dan waka da Amina. Aha, aikin goda ne bace nan dan durin wancan.